A kai! Malam Maluda. Ya yau. Wallahi dai. Ya haƙuri. Wallahi dai. Sai ina haka kana da sauri. Kai ina kai? A ni wani tambaye ka ina kai sai ka gaya mai inda kai. A kai dai ka fara faɗa mai ina kai. Gaskiya ni ba zan gaya ma ba. To lahi sai dai mu bi hanya inda mun ka taimala raba kai na ka wuri ina wuri. Shi kenan mu taimaka. Sai matsalar ka kenan. Shirmen ka fi ka yawa wallahi. Wallahi matsala ne da kai. Malam Maluda. Aladun bushe. Malam Alungo. Ya ake ciki ne. Saboda ga Allah har ina zuwa haka. Ina ruwa ka da inda mun kai. Kai za mu tambaya ina kai ba mu za ka tambaya ba. A'a ni ba hoda inda ne gaskiya sai dai ku hoda mai inda za ku. Kin kai hoda kai a ɗaya mu kuma mu biyu muke ina kai. Ba ka gaya inda kai. Gaskiya ba hoda inda ne. To mu ma ba za mu gaya ba inda mun kai ba. Kai kira kyale shi. Wallahi tun da hanya ta hada mu ita za ta raba mu sai dai mu ta shi ma mu raba da shi. Kowa ya kama inda za. Haka nan za yi. Ba ka da banza. Ku kenan. Ai ka akwai inda za ka. Ai ba gidan mu gura ba ko gidan mu gura da. Ai in mun ka ta ita hanya ita za ta raba mana kai. Allah ita hanya za ta. Malam manza da abubuwa. Malam manza Allah na kana ta leke leke. Wallahi ne a ta in baggarin gaba wanda ya jiya ba wanda ya ga labari. Bura uba ga ya gunguma ta. Wallahi ya gunguma ta. A babu gungumin ma. To ya abu yake. Ne a ta maru zanna. To Ɗauran auren Dr. Bashir Muhammad Maru. Wanda zai auren Gimbiya a Fiye Sani Maru. Wanda za a yi 7 ga wata ranar Juma'a nan babban masallaci na Maru. A'a, shin kai manzat ina ka ji ɗauran auren Dr. Bashir Muhammad Maru? Gada dai a ce kuma can kun kai. Can mun kai, kan gura ba shi da ma duk ta kun kai. Can mun kai. kai an kai ka sani. Ku ya an kai kun ka ji labari. To ɗauran auren Dr. Bashir Muhammad Maru da wanda ya ji ga gidan rediyo, da wanda ya ji ga sayan sada zumunta, da wanda ya ji ga sanarwa. An tanadi kowa duk mutum guda akwai filaɗi ne akwai kujera tai. To muka bari ga maza ta ban Allah. Gaskiya na yi bakin ciki da kun ka san wanga labari. Ya? Wallahi niyya ta ko da zan dawowa sai dai ku rasa ina ni ƙaro hori da ƙiba. To wallahi yanzu kan mun ja man wallahi. Gaskiya na yi bakin ciki. Saboda haka yanzu dole mu hukuma Ta ya ta ba mai. Allah ya Wallahi sai mu ta Allah sauke. Na yi bakin ciki Allah wallahi. sauke. Wallahi na